kowa ya san Buhari ba barawo bane, kowa ya san Buhari yana kishin kasa, yana kishin ƴan kasa, yana fada da sata, yana fada da masu sata. Babban misali rike TTF da yayi, inda titunan Najeriya suka shedi adalcin Buhari, asibitocin Najeriya suka shedi adalcin Buhari, haka makarantu suka shedi adalcin Buhari, ƴan Najeriya gaba ɗaya suka shedi gaskiyar Buhari da adalcin Buhari. Ga kyakkyawan tarihi mai tsafta tun daga haihuwar Buhari har shiga shi soja, har zaman shugaban kasa, har inda ya juye ya zama farar hula ya fito a siyasa aka zabe shi. Tarihi mai tsafta, tarihin da kowane mutum na fata a ce shine yake da wannan tarihi.